Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu damar karanta sabon littafi mai suna Saɓani muka samu, wanda Khadija Abdullahi Inuwa ta rubuta. A madadin marubuciyar littafi Khadija Abdullahi Inuwa, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Saɓani muka samu. Kai tsaye shiga tambayarsa, wai me ya faru a wannan kamfanin ne? What is the matter? Mutallaf ya ce ashau kamar ya? Kuma cikin bacin rai ya ce bai fama asarar kuɗaɗe muke yi. Me yasa hakan ke faruwa? Ina son sanin ina kuɗaɗen suke shiga. I need to know. Mutallaf ya tsargu amma sai basar. Ban gane me kake nufi ba. Ina ce maganar kuɗin da muka yi asara an gama maganar. Wai kai me yasa kake dawo da hannun agogo baya? Humud ya ce is my duty. Sanin kanka ne duk kuɗaɗen da aka rasa da waɗanda aka samu riba. Ni zan bayyana yadda komai ya gudana in Allah ya dawo da darakta lafiya. Mutallaf ya ce actually ba zan ɓoye maka ba. Kana takura min akan maganar kuɗaɗen nan. Leave me alone in samu hutu ni ma. Kowa ya ji da abin da ya dame shi. Humud ya yi murmushi na ɓacin rai, ya wuce bai ce masa komai ba. Ƙarar wayar sai ya katse masa tunani. Hello Humud, akwai magana fa. We need to meet gaskiya. Humud ya ce, lafiya dai ko? Amir ya ce, ina fa lafiya? Bari in kira Imam shi ma, gaskiya yau mu haɗu. Humud, Amir da Imam abokai ne na kut da kut, sun shaƙo matuƙar gaske don tun suna yara suka taso tare. Sukan haɗu su tattauna matsalolinsu na abin da ya shafi rayuwarsu da iyalansu, su kuma ba wa juna shawarwari. Humud na gama maganar aikinsa ya fita break a inda suke haɗuwa da su Amir. Amir ya ce, a gaskiya sakin Hasinat zan yi, na gaji da iskanci da gidadanci irin nata. Dukkan su gabansu ya faɗi saboda ba su so jin wannan labarin ba. Imam ya ce cikin fushi, you are not serious I swear. Saboda duk a cikinmu babu wanda ya sa'ar mata aure mai haƙuri da sanin ya kamata sai kai, amma saboda halinka kake so ka rabu da ita. Humud ya ce gaskiya ne maganarka, faɗa mashi Imam. Wallahi muddin ka rabu da Hasinat to kai babbar asara. Amir ya ce ai dole ta yi haƙuri da ni saboda tana so na matuƙa, amma ba zan canza maganata ba, rabuwa da ita zan yi. A sakamakon bata waye ba shine kadai matsalata. Imam ya bushe da dariya. Wallahi you are so funny, duniya tana maka daɗi. To naji, sai kai yaya da yaranku? Amir ya ce sai su rayu ba uwa, dan ni ma haka na taso, kuma gashi na girma ban mutu ba. Humud ya ce wow, rayuwarka na ruwa. Ina shawartar ka akan kakkai sakin nan, a rashin sani ba ya sha ruwan wanka. Amir ya miƙe zumbur. Sashen Ajoke kuwa ta kammala girkinta ta jera a dani. Dawowar Mutallaf gida yin break ya sa Zulaifat canza wanka. Ta sa riga da wando masu kyau. Sun zauna kenan za su ci abinci. Zulaifa ta miƙe tana buɗe kula ta yi arba da wani irin abinci. Shi ba fata ba, shi ba talge ba. Ga ƙamshin abincin ba daɗi kamar ta yi amai. Da hanzari ta rufe kular tana cewa ya salam. Ajoke kina ina? Ajoke ta fito da gudu saboda kiran da Zulaifa ta yi mata ya tsorata ta. Har hankaɗa Zulaifat ta yi ta ɓarar da abincin sai ya zube a jikin Mutallaf. Babu shiri ya miƙe saboda zafin abincin ya ƙona shi. What nonsense is this? Zulaifat ta fara wurwura idanu. Ajoke ta ce abincin ƙasar waje ne na dafa muku yallaɓai. Zulaifat ta fashe da kukan takaici. Mutallaf ya wuce cikin ɗaki saboda matsanancin zafin da yake ji a jikinsa. Zulaifa ta ce Ajoke dan garin ku fried rice ɗin kenan? Ajoke ta zuro idanu. Kadda yake ce bai ji gishiri ba. Zulaifa ta ƙara harzuka. You are not serious. Wannan ai ba fried rice bane. Shi ba talge ba, shi ba fata ba. Dama baki iya komai ba aka kawo min ke. Ajoke ta so sakiya. Anti ki haƙuri da yadda Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Zulaifat bata mayar mata da martani ba. Ta wuce ta tarar da Mutallaf a ban ɗaki. I'm sorry dear. Wallahi fried rice ta ce ta dafa. Mutallaf ya ce wannan ai iskanci ne. Na dawo a yunwace kuma yanzu in koma ofis da yunwa. Kin saka ta aiki amma baki duba ki ga yadda ake ciki ba ko? Zulaifat ta ce cikin sassauta murya. I'm sorry dear. Banzaye da ita ya wuce restaurant ya ci abincinsa a can. Zulaifat dan takaici ta kasa cewa komai. Ajoke ta kwashe abincin sannan ta gyara wajen kamar ba abin da ya faru a danin. Sashen Humud. Amir ya miƙe zumbur yana cewa na faɗa muku ne saboda ku sani, kar ku ji na sake ta ku ce ban faɗa muku ba. Humud ya ce ni bana bayan ka don wannan babban laifi ne. In ka saki Hasinat hakika kai asara mai girman gaske. Imam ya tare lumfashinsa ya ce
ruwan cokali ya isa mai hankali wanka. Amir na jin su sai ma wucewa yayi wajen da ya fakin din motarsa. Ya shige sannan ya fice yana bada musu kura. Imam ya kalli Humud. Wallahi in har Amir ya kuskure ya sallama Hasinat, ina tabbatar maka sai na aure ta. Humud ya masa kallon tuhuma. Ni ba zan ce komai ba, don rayuwar ta matukar cikurkure min bani da madafa. Zaro idanu Amir yana cewa, "Me ya faru? Kai da sabon aure kai baka san dawon garin ba yanzu? Amma kaga lamarin gidana har na gaji da lamarin matata." Humud ya ce, "Kawai ka bar abin da aka gasa shi ga wuta. Ina faɗa maka na kasa shawo kan Kairat har yanzu. Kullum cikin bacin rai nake da ita. Ta kasa fahimta ta, ni ma haƙuri nake da ita. Babu yadda zan yi shi yasa." Imam ya ce, "Ya salam, ka ce akwai problem." Haka mata suke da rashin fahimtar inda muka dusa. A irin haka na kora Asiya ta koma gidansa har sai na neme ta. Humud ya ce, "Ya Rabbi, me ya faru?" Amir ya ce, "Asiya tana da matsala. Ka sani ba ta girmama mahaifiyata. Ɗazu-ɗazu da safe na ɗauki mama muka je shopping. Mama ta siyo wa Asiya tsaraba. Tana miƙa mata sai ta yi wurgi da shi tana habaici. Raina ya yi matuƙar ɓaci, wanda hakan ya sa na mare ta. Har muka yi musayan yawu da ita. Nan na harzuka na kore ta." Humud ya girgiza kai. "Ya Rabbi, Allah ka kawo mana agaji. Kullum cikin saɓani? Kai ma na faɗa maka tuntuni ba tun yau ba. Ka gina wa mama gida ta koma. Saboda zamanta da surukarta babu abin da zai haifar. Face ɓacin rai da tarar mata da hawan jininta. Please Imam, try your best and make it possible." Imam ya ce, "I cannot, ba zan iya raba gida da mama ba. Tun ina ciki muke tare. Sai yanzu dan na girma na yi aure, sai in gina mata gida daban ba inda nake zaune ba. You know I love my mom so much. Gani nake kamar in ta yi nesa da ni wani abu zai same ta." Humud ya ce, "Anyhow, ba damuwa. Allah ya mana jagora. Amma ka sasanta da Hasiya ta dawo. Saboda yaranka kar a ɗaura ma mama hidima." Amir ya ce, "Gaskiya zai yi wuya. Amma sai in har ta ba mama haƙuri ba za ta sake ba. To fine, zan dawo da ita." Sun jima suna tattaunawa har kuma da ya sanar da shi halin da yake ciki game da Kairat. Amir ya jinjina masa sannan ya ce, kai yadda take maka haka? Ni wallahi ban ga macen da ta isa ta juya ni kamar waina ba a haife ta ba. Humud ya ce, ka san bana son hayaniya kuma I hate in ga mace cikin kunci. Bana son hakan ko da kuwa ita ce da laifi. Imam ya ce, lallai ai da wannan damar za ta yi amfani, yi maka abin da ta ga dama. Look malam, in za ka canza ka canza. Ko da suka gama hirarsu sai kowanne ya kama gabansa. Kamfanin Humud ya nufa ya karasa aikinsa har lokacin tashi ya yi. Ko da ya fito rungume da jikarsa zai tafi gida sai ya hango mutallafin kuma da Helen suna romansin ɗin junansu. Kau da kai yayi ya wuce wajen da suke fakin ɗin motocinsu, ya buɗe motarsa mai kiran Range Rover ya shiga yayi gida. Yana shiga ya tarar da falo kaca-kaca kamar yadda ya bashi tun da safe. Babu alaman canji, amma wannan karin har da plate ɗin da Kairat ta ci indomi akan kujera. Falon sai shige ya natsu sannan ya fara furta, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ya faɗi hakan ya fi sau a kirga. Bayan wasu ɗan mintoci Kairat ta fito ta tare da Humud yana share falo. Ya gyara ko ina lungu da saƙo sannan ya shiga kicin ya ɗaura girkinsa. Kamshin girkin ne ya buɗe gidan, yana kammalawa ya zubo sannan ya zauna a kujeran dani. Don rashin kunya Kairat ta shiga kicin ta zubo abinci. Za ta wuce falo kenan ya ce cikin tsawa, kewa kika aje da zai dafa maki abinci ki ɗiba kici. A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Khadija Abdullahi Inuwa wanda aka fi sani da Ummi Love, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Kar ku manta, domin tattaunawa game da wannan littafin za ku yi mana magana a comment box. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe sannan ku yi like don ku zama ɗaya daga cikin waɗanda za su fara sani da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ku kasance da mu gidan Hausa Novel. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.